na taɓa jin malaminmu Allah ya ji kansa da gafara ko malamin malamanmu Sheikh Muhammad ibnu Abdallah Zarban Al-Ghamidi, limamin masallacin Quba, wanda duk lokacin da kuke zuwa da kuka sani lokacin da muka yi daura da baya duka yana zuwa bawan Allah, kuma za ga ana tafsiri a cikin azumi yakan kira malamanmu ya gaida mutane a nan masallacin da ya sha kira dukan ku ya gaishe ku. To shi da kansa wata rana yake bada labari cewa wani cikin manya-manyan malamai a nan Najeriya, cikin waɗanda suka shahara da ilimi da karantarwa amma ba malamin sunna ba ne, ya ce ya taɓa ya kai masa ziyara, sai ya ce da shi, sai suka keɓe suka yi hira mai yawa saboda shahararren malami ne, sai ya nuna masa cewa ya ce wane ikon Allah kana da manya-manyan ɗalibai a ƙasar nan, wane ya yi karatu a wurinka, wane ya yi Allah ya baka irin wannan ilimi, sai ce mishi alhamdulillah, sai ya ɗauko masa makhtut na ta'aliƙin da ya wa sahihul bukhari, ya ce aini har sahihul bukhari na masa sharhi, ya ɗauko ya nuna masa, ya ce ba a dai buga ba ne, gashi nan da alƙalaminsa duk sahihul bukhari ya masa sharhi. Ya ce yanzu Allah ya baka irin wannan ilimi amma tsakaninka da Allah wannan aƙidar da kake kai daidai ne? Sai fashe da kuka ya ce ba daidai ba ne. Ya ce tsakaninka da Allah kana ji cewa abin da kake karantar da mutane daidai ne? Ya ce wallahi ba daidai ba ne. Sai ce to wane ka tuba mana. Sai ce mishi wane ba zan iya tuba ba. Ya ce me yasa ba za ka iya tuba ba? Ya ce ko na tuba Allah ba zai karba ba sai na cika wani abu kuma ba zan iya cikawa ba. Ya ce ai Allah ba zai karba ba sai na yi illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ya ce sai na fito fa a duk duniya in ce wa mutane abinda na fi shekara 50 ko 60 ina karantarwa duk ba daidai ba ne, in ce su wane su ne daidai. Ya ce kai, ya ce gaskiya ba zan iya ba. Sai fashe da kuka, ya ce ai na fi dare inda akan kiyama ne. Ya ce wallahi na fi dare, ya ce na tabbatar da cewa ba daidai ba ne kuma an riga an yi nisa ba zan iya koma baya ba, kuma in zo in ce wa mutane ba daidai ba ne. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ni ba zan faɗi sunan wannan bawan Allah ba, Allah ji kansa.